Arewa Medium presents Kai, Allah mun gode maka. Alhamdulillah ɗana ya dawo gida lafiya malam. Ni gani na digar Allah abin godiya. Allah ku abin godiya. Alhamdulillah. Wato tsari na Ubangiji. Idan ka samu matsala nan wata kafa ta toshe, in dai ka yarda da Allah, to sai kaga kuma wata ni'iman ta sauka. Baba ka je na dittina wannan. Shi ya tafi yaya ni kuma na dawo. Dama ka Allah yake abinsa. Gaskiya. Amma hakan ba shine zai nuna cewa wai mu rabu da shi har abada ba kenan baba. Tunda duk kun kai da mahaifiyarka kun fi karfi na mai zance, ni ma na yarda na bi. To ai ka san addu'an iyaye karɓaɓɓiya ce a wurin Ubangiji. Wallahi addu'a iyaye tana da matukar farin jini gurin Ubangiji. Da yayi da an karba. In Allah ya yarda. Ka Mun gode. Baba na ga duk kun yi shiru kun share ni ne. Saboda ga dan gata ya dawo. Rabi. Dama ni kai nake jira ka dawo da Mufida. Ina Mufida ne ma? Ina Mufida ina tambaya naji kowa ya shiru. Ina Mufida baba? Hafiz. Kai hakuri Hafiz. Mun yi maka laifi. Laifin me baba? Me faru ne ina Mufida? Yaya ai ta yi aure. Mufida ta yi aure? Amma ni ina matsayin yayanta kuma ba a sanar da ni ba a faɗa min ba baba. Mufida ta yi aure? Kamar yadda na ce kai hakuri. Ali Baba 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 Wannan ai siriki na ne ai. Babu wani mahalukin da ya taba zuwa min irin wannan yanayi. In daga masa kafa. Ka ci darajar wannan kakin naka. Amma idan ba haka ba, Ali Baba Ali Baba Ali Baba Ali Baba Ali Baba Ni ba soja bane yanzu, civilian ne dan uwanka. Idan kai namiji ne ka tunkare ni. ka je kawai. Ashe kai ba namiji bane. Mace ne kai ashe. Ali Baba Ali Baba
ko da wasa idan na hana abu ba na so wani ya ƙara shiga. Allah ya bar me yamma. Waye ta aura? Alin baba. Ali baba? Wannan ɗan daban? Alin baba. Ali baba, Ali baba, Ali baba, Ali baba, Rabiu! Na'am!
wato abinda nake so da kai Alibaba, ina so ne da zarar siyasa ta kawo kai, an fara siyasa, to abinda nake so da kai za mu kunna musu wuta ne, a kawo musu rudani, a hargitsa unguwan, kar ki zauna lafiya. Me ma sunan wannan yaron da ka ce na kawo maka wargi a ciki? Sunansa Inspector Hamza. Yanzu me kake so a yi? So kake kawai a ɗauke shi daga unguwan? Amma haka ne, amma ba na so a ɗauke shi yanzu domin ba na so ya bar nan ba tare da tabona ba. Alibaba, duk abin da kake so haka za a yi. Ka san kai nawa ne, sa'annan kuma ka san ni ko ban yi wani abu a kai ba, to babu shakka babban honorable zai aiko ni da sako. Amma dai kafin haka din ya kamata a ce a ɗan sansama shi sama-sama. Rabiu! Na'am! Ina ne gidan shi? Gidan da baba ya yi dabarsa. A nan yake zuwa da ita kuma matsayin matar aure? Ai wahala take sha matuƙa da kuma cutarwa sannan ga cin mutunci. Baki san wannan waye ba? Sirki na? Sirki na ne fa? Yayi bu fili ne fa? Alibaba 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 Ba dan kai sirki na bane. To da na firgita ka firgita wanda ba zai taɓa misaltuwa ba. Me yasa ka shigo cikin gidana kana dukan yara na tamkar Allah ya aiko ka? Banda kan na taka dokar ƙasa, wallahi da sai na kashe ka. Kai kuskure matuƙa da ka tsallako kaso gidanmu neman aure. Duk iskancinka da ta'addancin da kake yi, to ina so in faɗa maka kai kuskure da ka tsallako gidanmu a matsayinka na mai auren ƙanwata. Gurgu! Haba gurgu sauke mana. Wannan ai sirki na ne ai.
kar da ka manta da cewa aurenta nake yi kuma sadaki na biya. Kuma ka san me ake kira aure? Shito! Zan shiga cikin gidanka, zan ɗauko ƙanwata, zan maida ta gidanmu, zan ga uban da ya isa hana nan ɗauki ƙanwata daga gidanka. Ali Baba Ali Baba Ali Baba Ali Baba Ali Baba. Kai! Ina cinikin da kai? Ban gane cinikin da ne ba naku ne? Za ka ba mu ne ko sai mun maka aika-aika? Ba za a ba ku ba. Kai, inspector Hassan ne, wallahi ku gudu. Ali Baba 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 Ali Baba. Honorable, an samu wanda yake shiga cikin gonata kuma yana so ya lalata dukkan wasu al'amurorinmu. Kuma daga ƙarƙashin hukumar sojoji ya fito. Excuse, ina zo. Hello, sir. Yes, sir. Yes, sir. Thank you, sir. Yayi wai me ke faruwa ne? An kiran ne daga sama, daga manyanmu. Kamar akwai damuwa. Matsala kuma wani irin matsala? Zan bar gari ne yanzu. To yaya yanzu me abin yi? Mu tafi gida dai tukuna. Kar ku damu mama. Zan dawo. Zan je in ji menene. Amma dan Allah baba. Mama dan Allah ka ku ba mu fi da ta koma. Dan Allah ku ba ta kula ka ku bari ta koma. Ina da kacin neman Allah da zan dinga ba ta kulawa. Dan Allah ka ku bari ta koma baba. Ba za ta koma ko ina ba, ba za ta je ko ina ba. A'a. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, za a dinga ku shiga daki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ali Baba Ali Baba Ali Baba Ali Baba Ali Baba Ali Baba Ali Baba
Ali Baba, Ali Baba. Malam lafiya? Wani taimako na zo nema a wurinki, amma dan Allah karki ce min a'a. Ajiyar lambar wayanki nake so ki bani, domin in dinga jin wannan kyakkyawar murya da take fitowa daga wannan tausasan labban naki. Amma malam kana son rayuwarka? Zai fi maka sauki ka rabu da ni. Me yasa? Bana so ka sa rayuwarka a cikin haɗari. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wasu mutane ne suke ta bibiya ta duk inda zan ci. Su waye? Ake dalilin bibiyar ka muke mata. Da zarar mun kammala aikin mu. To, kai kuma daga wace duniya? Duniyar soyayya, duniyar furanni, duniyar da aka gina ta domin ke. Ka taɓa ganin kyakkyawar mace kamata namiji ɗaya yana binta? Kai shikenan kai a rayuwarka baka iya gane matan aure? To kama ne da su matan balle a gane? Su matan aure ɗabi'ar su tafiyar su kai har ta sa kayan siya bambanta da ƴan mata. Idan ka ga mata aure a ababuwan ta ma kawai idan ka kalla za ka gane cewa wannan mata aure ce ba kuma ba. Ba abin da zai canza daga duk yadda ka ce. Zan ba mu zuciyarka wata sakon da har abada ba za ka taɓa manta da shi. Ban jin akwai sakon da za ki iya gaya min da zai bani mamaki. Sako ne wanda za ka tafi lahira da shi, wanda har a zare maka ranka ba za ka taɓa mantawa da shi ba. Ban fahimci maganar ki ba, farin ciki na. Babu shakka, yau zan kashe ka Najib. A'a Najib, na sani ba za ka taɓa iya mutuwa ba tare da ni ba. Idan ko har ka mutu ba tare da kama amsar. Na yi asarar zuwa duniya. Najib ka amsa min. Biye ka mu rayu a can duniyar mu ci gaba da soyayya Najib. Me ye dalilin da yasa ki so ki kashe ni? Wallahi san ka ne yasa zan kashe ka. Dakata. Da a ce babu zuciya, ƙaunarki da ba ta mini lahani ba. Ka ƙirƙiro duk wata mugunta da ka sani. Koyi duk wani tozarci da ka sani ka yi mu, saboda wannan dama da Allah ya baka duk duniya babu wanda ya taɓa samun rabinta. Wallahi Abdullahi ba kai isa ba, da sunana ya wulakanta wanda su tarke shi a can. Waye kai da har zaka gaya ni wannan magana? Baki kai ba, baki isa ba, ba za ki kai ba. Get out! Amma kai ne ka ɗauki mata ne? Kamar kwallo a filin kwallon ɗan kwallo. Ya bukata inda yake a lokacin da yake haka na tafi bukatar lokacin da nake so a inda nake so. Uban waye babu dama ku shigo gidan nan? Jiya akwai yarinya ta zo gidan nan, sunanta Zainatu. Jiya aka samu an tura aka kashe ta. Get out! Malam me kake nufi ne? Ban saka ban taba ganin ka ba kuma ka zo ka dinga kira mu mutuwa? Wannan kudin kaga wannan bayanin da Hajiya ta yi ita ce hanya mafi sauki a gare ka. Ka gaggauta zuwa police station ka je ka san yadda za ka yi curɗar da za ka mai da wannan laifin kanka.
a sako mata ɗanta. Mu daga baya za mu san hikimar da zai. Wani ɗan iskan mara kunyar ɗan sanda ne ya kama yaron. Don waye shi a cikin jami'an tsaron ka? Bai san kama kamar da ya yi tsaurin da zan iya ɗaukan kowane irin hukunci a kansa ba? Ba nake jin tsoro duk abin da za a yi. Dama na rufe ina tunanin wannan ranar sama da shekara 5 da ta wuce. Kai, ka san wace mahaifiyata? Na zo ne magana akan belinsa kafin magana ta tsaya daga yadda take. Ina son ganin Hajiya Balaraba. In ta isa ta zo ta karɓe shi. Sun san wace ce Hajiya Balaraba kuwa? Ya sun sani. Ni banda fa yanzu ka faɗa ma. Wallahi ban san shi bane. Ba ka ganin yin hakan ya fara nuna alamun cewa gaskiya ta fara zama da gindinta a ƙasar nan ta mu Najeriya. Gaskiya kuma? To wace gaskiya ce za ta zama da gindinta a wannan ƙasar? Wannan nan ba aiji ne. Aminin mama ne. Ya ce da abin take bukata station. Zai tsaya mata shi. Amma ke sun bai kamata ba mu jaya da Hajiya Balaraba ba. Ko kin manta gargadin da ta mana? Yawa eh. Kesin abun da yake. Ina faɗa maka ne ka dinga kallon rayuwa a sabbi. Wanda kake kallo da wasu take. Kotu? Rana kuma? Ina ba zai yiwu ba. sai wasu filaye da ke bayan gidan gwamnati waɗanda ba a gina su ba domin wurin yana da matukar haɗari. Saboda me? Akwai wani mahaukaci ana ce masa na muduka. Yana kashe mutane kai ko motar ka ce ta lalace auren shawarar da zan baka kawai ka batta auren ka don idan ya riske ka zai iya kashe ka. Sanadiyya. Kai waya baka izinin zama a nan. Ku ya hakuri. Wai kawai irin me na ci mutu. Dole ne sai mu dauke ka aiki a nan ne. Tashi ka bar mana wuri da Allah ga. Shi dai rabo rawani ne kowa nasa na zuwa. Me ya faru? Manajan yana da tsauri da yawa. Kai tsaye ya ce min ba za a ɗauke ni aikin nan ba don ballace. Wata attajira ce ta yau kanta zaɓin da take ganin shi ya fi dacewa da ita a rayuwarta. Ina so ka sani a kowace masana'anta wata gwamnati ko mai zaman kanta akwai alfarma kuma na san ka san haka. Haka ne. To ina so ka sa ranka Bilal na ɗauki rigar alfarma na sanya masa saboda ya cancanci haka. Sai ka ga mutum sai da kaji ashe rawan zafi ne. G1 Productions ke gabatar muku da wani sabo bulla a wannan shekarar. Sanadiyya. Na wannan dan iskan yaren. Dama an ce tsara da sassaka baya hana gamji toho. Yau da gobe kuwa ta ƙi jinin wasa domin komai nisan jifa ƙasa zai. Na rasa me zan siyo in kawo miki a matsayin ta gudunmuwar shi na biyu na siyo apple na kawo miki. Guba? Subhanallah. Ina ta ci guba? Kai macuci ne a zalimi. Na yadda da kai ya ce kokarin kashe ni kake. Ba ki a cikin hayyacin kin kai. Dan Allah ki shiru ki ne ga. Sanadiyya. Labari da kuma tsara shi Shafi'u Dauda Giwa. Shiryawa Abba Giwa. Jagoran shiri Abdullahi Abbas. Daukar nauyi Giwa Productions. da umarni Alfazazi Muhammad. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء. To Allah ku yi haƙuri ku bani wata ɗaya kawai. In Allah ya da zan biya muku kuɗin ku. Kin yi lattin awa biyu. Zan biya haddasu. Ina kuɗin? Nawa ne? 570 hada riba. Riba ko kuɗin ruwa? Yadda kika kira shi. Nawa za ka siye ni? Ban gane ba. Jabir ka kai ni kasa sannan kai zaton za ka fita lafiya. Ina kuɗin mu da kai muna alƙawari. Faɗa ko kai
Ba a koya miki gaishe da customer bane a wajen aikin naku? Me za ka muku? Kunji. Waitress na tambayar ku me za ka muku? Ina son ki kawo min jollof rice. Bayan nan kuma ina son ki haɗa min da beef, sannan ki haɗa min da shrimps mai sanyi ki kawo min ina jiran ki. Yanzu wa ke nake so dauki asaran wannan abincin? Kila na iya miki uzuri in har zaki durƙusa a ƙasa ki bani haƙuri. Dakata Salima! Zuciya kuita da san mai kulawa. Kar ki kuskure ki tsuguna. So ne ya saba abin da yake so. Abin da nake nufi shine zan siyar da kaina in yi amfani da kuɗi in biya ku bashin da kuke bin mahaifina. Wannan makullin ɗaki na ne a Rabot Hotel ɗaki mai namba 25. Ije ki jira da zan zo in same ki. Kadarar so